Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da gaskiya mu zauna da juna, kullum ina tunani. Kowane ɗan adam yana buƙatar rahama a gurin Ubangiji. Hakan ne yasa nake yi maka sallama, saboda kai ma ina maka kwaɗayin wannan rahama. Bana buƙatar samun rahama ko wani albarka da gare ki, saboda waɗanda suka fi ki albarka sun samun albarka kuma sun sa na samu rahama, wato mahaifana kenan. Da haka kin ga taki ba ta da amfani. Don iyayenka sun sa maka albarka, hakan ba shi yake nuni da ka samu komai a rayuwa ba. Akwai abin da ka rasa. Abdul, akwai gurbin da baka gama cikewa ba. Shine gurbin masoyiya. Shine nazo in cike maka wannan gurbin. Assalamu alaikum Abdul. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na amsa sallamar nan ne kawai saboda umarnin musulunci, ba wai dan saboda ke ba. Faɗa abin da ya kawo ki. Abdul, ka san yadda mutum yake ji ko idan ya kamu da sananin soyayya? Ka san yadda masoyi yake ji kuwa idan ya kawo kokumbaransa na soyayya aka ki amsa? Abdul, dan Allah ka taimaka. Dakata. Bana buƙatar jin dogon wani bayani ko magana daga gare ki. Kawai faɗa abin da zaki faɗa kai tsaye. Ban san lokacin da na kamu da tsananin sanka ba. Abdul, komai naka burge ne yake yi. Na rasa yaya zan fahimtar da ke cewa ni fa bana son ki. Ban san da wani irin baki ko magana zan furta miki cewa ki fita daga rayuwata ba. Ni fa gaba ɗaya ba ma kalar ki nake so ba. Yanayin mai tsarin ki ma ni gaba ɗaya ba su a cikin tsari na. Zan kula da kai fiye da yadda kake kula da kanka. Dan Allah. Kawai kin je kin afka soyayya ba baki lissafi ba. Haka ake yi. To ki gaggauta cire sona daga cikin zuciyarki domin bai da wani amfani. Abdul, gaya min inda son yake sai in cire shi. Ni kaina ban san yadda aka yi son ya shige ni ba. Lokaci ɗaya na ji ka fara burge ni. A hankali na fara jin murmushinka yana burge ni. In kai dariya sai na sinci kaina cikin farin ciki. Ko ɓata rai kai, ni hakan burge ni yake yi. Abdul, na daɗe da dakon soyayyanka a cikin zuciyata. Ya ci karfina ne, shi yasa dole na zo na bayyana maka. Wani lokaci, nakan zo na siya ta bayan wundanka cikin dare har kusan gari ya waye. Ina kallon ka kana bacci. Ya na iya, ya zan yi, ni kaina. Ina takaicin faɗawa soyayyar kan da na yi. Na rasa yaya zan fahimtar da ke cewa ni fa bana son ki. Ban san da wani irin baki ko magana zan furta miki cewa ki fita daga rayuwata ba. Ni fa gaba ɗaya ba ma kalar ki nake so ba. Yanayin mai tsarin ki ma ni gaba ɗaya ba su a cikin tsari na. Dan Allah dan Annabi ki fita daga rayuwana. Kin fara hawa muka isa. Ki tafi ki bani waje mana ni ma in samu in sha iska. Ka sani zan tafi ne kawai saboda ka bani umarni, amma ka sani ina son ka kuma ina ƙaunar ka kuma baran taɓa daina son ka ba. Ba mai raba mu sai mutuwa, idan muke alƙawari. Sabiya za a yi ki amso musu ya ta amma. Malika ba za ta so ba. Saboda me? Tana da duk abin da nake bukata wajen ya mace ba. Ki ma kin sani. Haka ne. Amma ba ka da abin da Malika take so a jikin ɗan namiji ko ɗaya. Dube ni babban yi ba? Ba ni a gani na ba macen da za ta ganda ta ce ba ta so. Malika ta tsani ɗan mijin ya shaye-shaye. Kuma kai ka san babu kalan abin da ba ta sha. Kana nufin wannan kiban naka duk na lafiya ne? Shaye-shayen ma fa da nake yi da ne kuma yanzu ma ina kokarin daina. Da ma kana da wata ɗabi'a ko da guda ɗaya ce mai kyau. To da sai mu makale mata mu gwada mu gani ko za mu dace. To kuma ni menene ɗabi'una? Naga ina yin sallah, ina yin sadaka, ina azumi, ina zakka, kuma ban da matsala da kowa, ni ba mai son hayaniya bane. Sai dai ka daina shan komai har na tsawon sati ɗaya. Daga nan sai in yi tunani in ga ko akwai abin da zan iya yi akai. Tun da fa na dawo ke kanki shaida ce baki taɓa ganin na sha wani abu ba. Wannan kawai zai iya nuna miki cewa kin ga alamun na fara daina shaye-shaye. Shi kuma wannan zanen na jikin kafa. Shi ma mun yi magana da wasu anan Kaduna, akwai hanyar da za a iya bi a goge shi. Insha Allah zai fita.
Ashe? To shi kenan. Zan gayyace ta wajen cin abinci. In ya so sai na gayyace ka kai ma sai na faɗa mata. Na gode ƙanwata. Gaskiya kin burge ni sosai. Allah ya baki miji na garke ma mu sha biki. Ya zan yi ne na gane me mini ƙaunayya.